malami ina da kanti na unguwa, idan mutum ya ce bashi sai na ce babu bashi. Wasu suke cewa su ma suna burin nasu, sai na ce to aini koyaushe aka zo zan bayar ko a jira na yi ciniki, saɓanin wanda ba kuɗi yake juyawa ba. Wannan dalilin yasa suke cewa ba ni da mutunci, kuma idan na bari za su karya shagon da bashi. Malam yaya zan yi a taya ni da addu'a don fahimtar juna? Ka rubuta ba bashi yau ka zo gobe kenan, ba shi kenan ta yi ka dame ka da bashi, sai ka rubuta ba bashi yau ka zo gobe. In ya zo gobe ma zai ga haka, ce ya haka ka ce gobe za ka zo, yanzu gobe ce ka gani har yanzu gobe ba ta yi ba. Ayin ka kuskura ka shiga harkar bashi, duk abin da kake ka shiga harkar bashi da mutanenmu, wallahi sai sun karya ka, na gaya ma gaskiya. Kudin zai tarwatse a hannun mutane, kuma su samu su ki baka. Yanzu wani ya san kantinka ya ka karɓar maka shinkafa da gero da waye, ranar da ya samu kuɗi sai dinga kewaye kantin. Kai ka rufa masa asiri, ya zo gidansa an tashi ba abin da za a ci, ka bashi kwanan shinkafa ɗaya, ka bashi mai, ka bashi kaza, ya dafa, ya fidda iyalansa daga cikin abu. Ranar da ya samu kuɗin kuma sai ya zagaye, ba zai biya bashin ba, kuma ya daina ciniki a gurinka. Kun ɓata kenan. Dama an ce in ka ba wa maƙocinka ko ɗan uwanka ko masoyinka bashin da ba zai iya biya ba, to ka yi asara biyu. Ka yi asarar kuɗin, kuma shi ma ka yi asararsa, don kun bata kenan, ba zai ƙara zuwa ba, ba zai ƙara neman ka ba, sai ta ɓuya, ka yi asararsa, kuma kuɗin ba zai samu ba. Ka kai shi ƙara kuma a ce baka da mutunci, abokin naka. Shi yasa bashi, mutane hanzu ba san hatsarin bashi ba.